Barkanmu da zuwa tashar Zallarta TV. Domin samun ingantaccen bidiyo da kuma sababbin waƙoƙi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode. Zallarta TV, tashar al'umma. So shi kan so babu abin da ba zai iya ba. Na durƙusa kan gwiwata idan kuskure nayi, kai yafiya ga dandanka ka ba mini har magana. Ni ban ka na karaɗe ƙauye na koma birni, fito na ganka mi kallon ta gaye mini illatarwa. Ni ba ni ba sai da domin ka zama rayuwata. Manta da kai hakan ban san yaushe ni zan iya ba. Ko kan da ni nake da kishirwa ba ta gushe ba. Duk da na sani rabuwa ba ta zamto mutuwa ba, amma kashe da in ban ganka ba gida ba zan koma ba. Da babu lafiya in ba kai ni ma ba zan iya ba. Da shi da kai min wani ɗa ba zan so yi girbi ba. Na zo da lallama hauragi ba zan fara guji ba. Zan bincika don na san kai baka da abokai. Na zama mai janin kanka bin shakkar kowaye. Akan neman ka yau na gode ga zafin sawaye. Ba za ni so ka dan kyau ba ko dan surar ka, sai dan halin ka haƙuri na sun yau ma ni na kure ka. To kar ka manta da ma tausayi